إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسأل أما يفعل وهم يسألون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ يضر لنا بهذا المعدل والتعب في بنظرات تأتي لنا بزفر. لا يسأل عما يفعل ba a tambaya Allah tabaraka wa ta'ala ga abin da ya aikata ba kuma dan kama karya ba dan haka abin yake malami in yayi abu to jahili ko dalibi ne da cece dan bai kai ba saboda ya san malamin ne ya san barale ne tanan shehu ne suka koya wa almajiransu wannan karatu sayyidina khadiru shine farkon shehunta da aka gaya mana ita a cikin Qur'ani da annabi Musa ya zo zai bi shi ce to fa inta ba'atani fala tas'alani an shay'in kun gani ne baka tambaye ni komai kaga mu yanzu da abu ne yanzu irin shari'a mu ka sai mu ce bakin bi bi ta zaizai ko ake cewa ko bi ta zaizai kawai kai ta bi na duk abin da ka samu ido kuma ka ji fa abin da aka dinga yi ana tafiya da jirgin ruwa tsakiyar kogi aka tashi aka huda jirgin ruwa kuma a yi shiru an sauka aka ga yaro aka make a hakashi kuma a yi shiru kuma kaza kaza to bare bayan Allah ne yanzu da shiriyar kaza su dinga yi kaza kaza to ma'ana annabi Musa da ya san wannan mutumin da muke tafa da shi Allah ne ya ce zo mu bi shi Allah kuma zai ce in zo in bishirme ko in bulalata ce ba inna Allah la yamuru bil fahsha'i Allah bai horo da alfasha kai ma dalibi ka san wannan mutumin da ya zauna yake koya min ka san malami ne kai ma mudi ka san wannan mutumin da kace kai mubaya'a da shi kana bin sa ka san kwararre ne dan da ba kwararre da zaka bi shi ba to shikenan to tunda haka suke to ka san duk abin da zai gaya ma abu ne in ma gyaran ka kai in ma wani abu ya hango in ma dai ka ba jirancen shirme a ciki to wai na diya madan kenan to ina rabbul izzati ina rabbul izzati tabaraka wa ta'ala shi ne ya halinci ilimin ma shi ne kaza to don haka mu duk bayansa ne kuma duk abin da jiya ya gaya mana karatun nan Qur'ani ayoyinsa a jere suke Qur'ani ayoyinsa a jere Shatibi Imam Shatibi yake cewa kakka buzura aya ko kakka dau aya daya a cikin Qur'ani ke magana da ita sai ka san ayoyi biyar na bayanta me suka ce sai ka san ayoyi biyar na gabanta me suka ce to sanan za ka iya gane dan annabi ya dinga jera su sallallahu alaihi wasallam yanzu a cikin sallah ka iya yin qul huwallahu a farko sannan kai tabbati ya da ba a so haka ba dai an so kai tabbati ya da a farko sannan kai qul huwallahu a tabbi amma ka iya yin haka ba komai saboda ba wannan jeran suroni haka dai sahabbai suka jera Allah sa amma ba jeran sauka bane ba jeran sauka bane amma jeran ayoyi haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera duk da kuma an shiga tafsiri za a ga rarrabe wasu abubuwa ne wannan dai shi ne abin da duk dai almajir ya dace ya tsaya a kai to kai da akwai wanda ba su gane ba ba ma masu zagin su bayan ko masu zagin kaza masu yawa sun su bayan ne ai wannan sharadi ai bakin sharadi ne ya bai a ce ka zauna a gaban shayinka kamar matacce a gaban gawa to ai shi ka'idar ta sauko ko da ka ce lima ko kaifa ko kaza kaza ai ka gama fa shi kayan ka tafi kawai ba zai amma ni ba saboda ka san ya san me a nan duk gaba ki da kadur ya koya wannan ba
ba dan ma duk ana ta sa rahama a ciki ba da komai ai ba za ka yi gaba tambayar shehi wanda ka san dai kwararre ne ko farfesanka wanda ka san kwararre ne ko menene malamin ku shi ne mai koya muku wanda ka san kwararre ne ai ba za ka yi dan me za ka ce kaza ba an kula ka iya bin sa'o'i alwadar da karatun na kaza kaza ya ce yawon dalili ta na akwai wani film da da suke kuma yana da amfani ya fito wanda ya fito malin da suke na wani farfesa in ya zo wajen ɗaliban dama shato musu wani abu zai yi wanda ya fi ƙarfin hankalinsu din sai aji ya rikice kuma sannan kuma ya fitar musu da shi abu ba ana faɗan ma wasa ba wanda ya kai ɗinki wajen mai ɗinki ya ga mai ɗinki ya kama yadi kawai ya ba ya ga yadi ya shaƙe shi sai ya ce ai na auna kai ne na ga abu to tunda Allah tabaraka wa ta'ala al'alim malami ne masani ne duk ma wani malami ma wannan tajallin ma sunan Allah din na malami ne aka ba shi ko to tunda malami ne shi wanda ya san abu shi ake bi in ka ji alimin alimin malami ya ce ka fata bi ni a haɗi ka siraɗan sauya ko ilimi ya zama abin da kai bai zuwa wato ka bi ni tunda ni na sani ka bi ni kawai kai ba ka sani ba in kuma kai ka sani to yanzu ni in bi ka duk da baki ɗaya in kuma dukkan ma sani ne to shikenan ko ai je ya kama gabansa duk da baki ɗaya to wannan wai amma mu ƴan adam kenan to ina kuma rabbul izzati to da haka rabbul izzati la isha Allah amma ya ba a ce wai Allah dan me kai kaza la tantahi mana ila haka ko ba ta kuzula kan ka zargi ubangiji yanzu ka faɗi mana sai dai rabbi sallim sallim kawai ya tsara a dinga rabbi sallim sallim jamala ce da jalala ga tana rahama in ta motsa ai ta rarrashin kuku bayan ai ta rarrashin kuku bayan sai abin da kaga dama ma za a yi sai kaza kaza rahama ce take nan take tafiya da kai idan fa sarautar ta motsa jalalar ta motsa malan ka ibrahim ma ya matsa ya ibrahim ba har kan haza kai ga kauna ga dafra ibrahim ka sai ta muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ma matsa innaka la tahdi man habarta to da annaba sun da haka sun samu sarauta ta motsa ba sai sai faduwa sai wa sarki ma mun sarauta ta motsa an yarto a sarauta jikenan fada sun san yau dai ana ta sai dai ai ta buge ba ai ta waye shugaban mu sarki Abdullahi Bayar radiyallahu anhu wa tarana an zauna akan karagan nan wani mawaki malai ya zo yayi kira ne ai fa sarki ya hau da kuma ma'alifan nan ma da aka dinga bigewa da daurewa duk da rahamar nan tasa saboda rahamar sa duk gano ta jikar da yan shi mai azaban nan saboda bai fada bai da daga dan sa da ya rasu din nan da sarki a duba da bai cewa da gobe baban ya gada da ba Allah ai aka dinga biga ai ga to ciro mana azaban nan sarki su da sarki su ta tashi daga fada har da zai haka a tsaye daga fada kuma sarki ya shiga cikin gida kuma ya sauka ya koma jama'ar tasa to kuma ya shiga yace hukunci kaza hukunci kaza da aka yi in waye wannan hukunci dan ya hukunci kaza aje a to ai alhamdulillah dai a bata shi ka ci saka ce kai kai ai ce kai kai ba to kaji to kaji to wannan kenan to la yusal amma Allah da yace Allah wannan sima ce ta ubangiji ba a tambaya sa dan me kai wala ya ka buku ba Allah zai tsoron abiyu bi baya ko wan mu bayi in ya abu yana tsoron ko dai bayi yan wasu ke dan me kai kaza ko ko rabbul izzati ya kama shi a lahira ko a nan duniya ma ya ce dan me kai kaza sai rabbul izzati wala ya ka buku ba to kuma shi rabbul izzati duk abin da zai yi amfanin ku ne je duk mun karanta duk wannan halitta duk wannan abu da ya ba dan ya amfani ba kuma ba mai wasa ba ne tarabul izzati ya yi ne dan mu dan ya amfani mu to shi kenan la ya arifu insan marrahman yal qashru wa dahikan insan da dan adam ya san wai ubangiji arrahman sharri ma yin sai ta dariya ya san wani aljeri ne wani aljeri minha ce ake nan na dota a cikin mihina
kyauta ce a masa kalan da dota a cikin bala'i sai abin ya kacame ya kacame kuma ya ga hikima ta faru wanda a cikin shahun namu dan wani fili ne na zaruya da famfo yake wani ya zo ya samar rigima ai kawai nasa ne ai ya je waɗanda suke ba da fili ai an ba shi a filin sai ya yi gini aka dinga rigima har rigima ta zo kotu shehi da jizo da komai aka ce sai ya je kotu ya je kotu ya ikon Allah a cikin akwai abin da kuma fasa a cikin kotun akwai wani babban ikon Allah ya ga girman waɗanda cije ya ga kaza kaza sai ya biyo shi gida ya ce ni yanzu wannan abu da ake ta rigima da shi zo mu je nuna maka wani fili na gani in kana so ka kai ka ɗauka ka wani musu wannan bai dace ma ka dinga zuwa wannan waje ba ya je ya nuna masa mala hamada guda ka guda ka ce nan ya yi ma ita yau kai sun ba ifan Allah ba Allah ya ƙara bakiya Allah ya kiyaye mu sharru su Allah ya ta do abi ba ta shi ba ta do ne ita kai mun ba ni ba kai Allah ya ƙara bakiya ya kiyaye mu sharru su shi na mutumin ya dariya ita don Allah ya da kuma za a fara kewaye ba shi da komai ga takardu ga asahan nuna asahan nuna duk aka yi aka ba shi ba yi da wancan dauki abin da kake kuma za ka ɗaukan batu wani ma ƙara kaga wannan haka Allah yake ma'ana lamarin dai sai haƙuri an ga bala'i Allah ya kiyaye mu sai haƙuri kuma duk abin da shari'a ta ce a bibbi na magani na ayi a bibbi na magani a na ga daɗi kuma sai godiya sai godiya amma ba a tambayar ubangiji don mai ka aikata kuma ba don kama karya ba kasuwa gabanin su wannan zai to ai mu ma an dan san mana wani abu kawai ɗan ƙasa ku ce kaza rabbul izzati ne shi kuma malami ne shi kuma duk abin da ya ba shi da mata ba kai ko kana da mata ba shi da ƴaƴa ma bare ka kwashe ya kwashe ba a ƴaƴansa kai ko kana da su ba shi da duk wani abu da za ka yi duka a rikicen nan da ya danya amfani ya amfani ƴan ƙasa ne ya amfani halittarsa ba don ya amfani kansa ba duk zannuwar duniya duk rigunan zannuwa dukkan halin shi ba zani da mayafi kawai ya ce ya daura al'azamatu wal kibriya kawai abin da ya ce ya daura kenan ta faɗaya a cikin ganji tabaraka wa ta'ala to ne wannan tabaraka wa ta'ala ai duk abin da ya mai dace ma a tambaye shi ba ba wai Allah ya faɗa mana wannan ne don kawai ya nuna mana shi mai mulkin kama karya ne don ya nuna mana a'a shi malami ne shi mahaliccinmu ne maslahanmu yake bi tabaraka wa ta'ala to mu kuwa idan mun cika bayansa idan mun cika waɗanda muka san shi ya alfur insanu marrahman da mun san waye rahmanin nan da bai dace ba mu tambaye shi ba da haka shehunne suke koya wa muridansu wannan karatu a san duk abin da haka shehunne suna yi koya wa muridansu ladabi tsakaninsu da annabi Muhammad ne a sauƙaƙe koya wa muridansu ladabi tsakaninsu da rabbul izzati a sauƙaƙe dan bani na iya wanda ban sani ba da baki ga ya zo ya ce zai lalata bai san wani abu ne yake lalatawa babba ba kai da kake bin shehunka tunda ka san ya sani ai dai kai ne hankali da ba ko da ko kama ka ce shi ne shehun naka ba ko ba ko da ko kama ba to kai da kake bin naka gaban gawa a tsakani ina kuma ka je gaban shehu ina kuma kana gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina kana gaban rabbul izzati eh kenan kawai sai mi kauya la yasalu amma ya fa da kaza kaza to wannan kenan ubangiji ba a tambayar sa me da abin da ya aikata dan me kaza wa hum yusaluna mu bai su bai su ne wanda ake tambaya ai ana fa'alihim da ayyukan su min sifatihi tabaraka wa ta'ala yana daga sifar ubangiji tabaraka wa ta'ala annahu la yasalu amma ya fa ba a tambayar sa da abin da yake aikatawa dammi wa humul makhluqat su halitta yusaluna an af'alihi su ake tambaya aikin su dammi kuka yi kaza walima dammi za a sa wannan ka'ida haza wannan misali huwa alimun domin shi ubangiji masani ne a alamu minna shine wani sanin shi ya sa mana sanin ma bi kullu shay'in ga kowane abu wa nahnu ja'alantu muka jahilain al alimu malami allazi ya'lamu wa la yasan ma la ta'lamu abinda baka sani ba la tas'aluhu an fi to kaga tambaye shi in ya abu sai ka ce ilimin ne motsa
ya san me kaza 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 huwa a'lamu minka domin shi yafi ka sani wa haqam ya bi ka kwarewa da gwaninta wa arham ya bi ka jin kai duk gaba ki da wa anta ajhalu kai kuwa kai ne mafi jahiltan yanda labarin yake wa a'adzu mafi gajiyawa karski yanda abin yake to kai ba ta sani ta kaka zaka tambaye shi huwa a'lamu anta la ta'lamu shi ya sani kai ba ka sani ba wa hum yus'aluna dan haka yace su bai ana tambaye su annahu la ya'lamu na dan ba sani ba yaf'aluna shay'an mu bai muna aikata abu ne jahilan da jahilci wa yaf'aluna shay'an kadan bai wani zubun a malamin ne ya sani ba inde bai ne kuma shi kan Allah sai ga kuma daga Allah kure ya zo sai wani karatin ya dauke shi yayi abu wani abun sai ya dauke shi ya abu yanzu yake mu shugaban malamai ma irin annabi adamu alayhi wa allama adamu lasma'a kullaha wannan shi ne shugaban malamai da duk mala'iku sun ba su da kaza kaza kai da aka sa ka cikin kai da kake hadaran Allah sai gashi da yanzu yana so ya nuna ba wai mulkin layin da wani mulki da ba zai kare ba kai da kake hadaran Allah wannan mulki kuma za a nuna ba kai adamu kaga nan malami ne amma ya gure sai ya ta'awili kuma ya jira tsaran sai kuma a rantsa da Allah to kuma amali dan na ya sai yaudara ne ko ai tunda an sanar da shi komai ba san da shi ta ba an sanar da shi ta to ya san dan list din ya masa ai shi kenan Adam ya ta'awili ya bayyaki ni ya fada hauma hauma ibn da ya ga to rubu da malamin ne amma gashi yayi ku kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mara da magana ya ce in Allah ya nufin zartar da lamarin sa sai ya kwance ilimin malami ya tuje ma ilimin ya dauke sai ya aikata wani abu ko sai a dawo da ilimin inda kansa ya san ta faru mutane ko a dawo da ina ilimin ne ta ko jahili yayi wannan to kaga ma'ana mu bayi dai duk gaba da gidan kure ne gidan jahilce to bare kuma bakin ma jahili ma tumura kuma sai abin da ya shato kuma ya kaza kaza to wannan ba da ba da magana wai malamin ma shikenan da haka mai aya take cewa da wannan ma adalla sahibu kuma ma da manalla da yi bata irin na jahilan ba bai yi bata irin na jahilan ba kuma bai yi kure irin na malaman ba ma duk bai yi ba duk biyun manzo Allah ba shi da wannan dan hadarati ta ladabtar da shi addaba ne ran to dan haka su ko malamin ne ma zai iya kure zai iya kaza ko da annahu la alam ya alam na shay'an jahala wa ya alam shay'an kada at tauhid kadai ta Allah kadai ta Allah ya kasu kashi kashi akwai kadai ta Allah bi dalil wal burhan da dalili dai gidan nan ba shi ya kansa ba akwai wanda suka gina shi to da ka kalle shi sai ka kalli wanda suka gina shi ti wannan abubuwa kamarorin da suke dauka ba su suka yi kansu ba waye yayi su zaka san da ma'aikatan da ta yi su kuma kai dai wani da yaro kamar ai ke gani ko shi kuma wani malamin abin da yazo yana ganin na'urorin da aka hada ta zama kamar shi kuma shi kuma ba dinin ta yake kallo na'urorin da aka har hada da dabarun da aka yi da dabarun da aka yi ta zama haka da asali da kaza kaza wani da yaro shi wannan yake kallo wani ko bai san wannan ba zahirin to yake kallo wani ko kaza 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 to haka duk komai da gari ya samu medin kaza an yi shi da kaza kaza ne to da abin da gani dai zai sanar da kai rabbul izzat zai sanar da kai Allah kuma duk in an taba Allah sai a koma wa Allah duk gaba daya wannan tauhid ne akwai tauhid kuma bil mukashafati wal iyad akwai tauhid kuma dauke hijabi wannan na alfai duk gaba daya to a cikin tauhidin alfan ma kuma akwai tauhidin zati kadai ta zatin Allah akwai tauhidin sifati akwai tauhidin sifofin Allah akwai tauhidin af'ali akwai tauhidin abu to malaman ulama ul kalami malaman tauhidi malaman magana suna nan da nasu tauhidin shi an hana ma addu'a shi ba zai kai ka ma'arifa ba shi kuma zai tashe ka daga takalidinka zai tashe ka daga abin da ka zo ka tarar
kaddama ka shiga hauma ka rasa ina za'a. To shi yasa ma malamai suka ce ma tauhidul kalamu ma dan musulunci kai ya goba shi, domin an ajiye shi ne akan waɗanda ba musulmi ba duka baki daya. Saboda za ka ga alfaidin sun san masu tauhidul kalamu ga inda suka yi balabala suka ba abu. To tauhidin zati sunan alfan idan an zo wato shaurudullah ta'ala an yake cewa su bayin Allah shehunai idan almajiri ya zo musu za su laƙana ba zikiri har ya yi fana'i a cikin ayyukan Allah. Tauhidul af'ali shi ne wannan na ƙarshe ɗin. Ya yi fana'i a cikin ayyukan Allah kamar ya yi fana'i a cikin ya san Allah ne mai yin komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ya halice ku da abin da kuke aikatawa, sai dai a shari'a kuma ya tsarkake Allah daga aikata abubuwan da bai dace ba. Inna Allah la yamuru bil fahsha, wannan kuma a shari'a kaza ta, amma dai ya san Allah ne. Yanzu aka faɗa ya linca da Allah ya kiyaye, sai wanda dinne ya kira aka ce to wane ya hakuri Allah ne, ha ni ban yadda ba ka to ya kada ya ba dai ka san Allah ne ka, sai mutu ya ji an gama ya ga ya kasa ya kago sai na ba Allah da yanda ya bana da ce shawar da Allah ne ce wannan tauhidin da yawa daga mu'mini sun kai wannan wajen ko ba su da shehi ko mutum ba shi da shehi Allah ya kan iya yana bin abubuwa a sanin azar zai iya ganewa da ba wani mai iya yi sai Allah yana iya wannan. Wannan shi ne tauhidin da al'adi, mutum yanzu ya kaɗaita Allah cikin dukkan ayyuka duka baki ɗaya, in ya ga daɗi ya gode, in ya ga rashin daɗi ya haƙuri, ya san kuma daga Allah ne kuma jarraba shi da Allah ba sai ka yi wani laifin ba, to bare kuma an kai laifin kuma duk da haka ma an yaɗu. Wannan shi ne tauhidin da al'adi. Sai tauhidin sifati ɗin yanzu shehu daga sama ya faru, sai tauhidin sifati. Tauhidin sifati ɗin nan duk malamai sun karantar da mu tsofin Allah tun a farkon karatu. Samuwa, rashin farko, wanzuwa, sassaɓawa, tsayawa, ɗayantaka, iko, nufi, ilimi, rayuwa, ji, gani, zance, wannan duk tsofin Allah ne. To sifofin Allah ne tabaraka wa ta'ala, amma waɗansu daga ciki ya ba wa bayinsu. Gashi muna gani wata'allahu sami'an basira, ɗan adadin da mun sanya shi mai ji ne mai gani ne duk gaba gida. To yanzu tauhidin waɗannan sifofi duk ka bar wa Allah waɗannan sifofi, ka san na Allah ne kai ɗan sama a kai kaɗan. Wanda ya kana shi ne a wajen ai san da yake wa iyyaka nasta'in, kai muke neman taimakon ka ya Ubangiji a cikin ibada, a cikin komai, kai muke in baka taimake mu ba za mu iya yi ba. Wani yana ina ganin kawai wani nake yi ga hannu ga kaza ga kaza, wani yana ina ganin in Allah bai taimake ka ba ai wani ga hannu kuma hannun ba zai ɗaga ba ma, ga idan ba zai baya gani, ga kullum baya gani, ashe jin da abu da duk yana nan a cikin wannan tauhidi ne. Tauhidin kaɗaita Allah, ka san ba wani ji sai na Allah, ba wani gani sai na Allah, ba wata magana sai ta Allah, ba shawara to wannan ba sai da shehi, sai da tarbiyya, hankula mutum zai zo nan. To sai tauhidin zati, to kuma ma Allah ma ya yi ma duk abin yanda ya ka san wannan halitta duk gabaki ɗaya, duk wannan halitta gabaki ɗaya ruwan kan titi ne kawai, kawalwal ne yani man absarar halka kassara faƙattara ƙa'adil hijab, duk wanda ya ga halittar nan kaman kawalwal ne yani wannan ya sadu da hadaran Allah. Ɗan adam halitta Ubangijinsa, abin da yake tsakanin ɗan adam da Ubangijinsa wannan halitta ita ta zama mana labule tsakaninmu da rabbul izzati. Don Allah ya yi mana wannan labulen wannan halitta ɗin duka, sai mu sadu zuwa hadaran Allah duka baki ɗaya. To ga
gashi nan Allah ya ga abubuwan lawal wallahir wa zahir wa ba Allah shine farko shine karshe shine sarari shine koyi wa huwa shine mai jin mai gani tabaraka wa ta'ala to mun mutiya sawana ya kai tauhidin zati ya sallaa la ilaha illallah ba komai sai Allah tabaraka wa ta'ala yanzu amma maki wannan takarrurin jin zamani gashi nan kamar yana koya mana wannan karatu Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna awhalal bintu da baitul ankabut mafi raunin daki daki gizo gidan gizo da kaya aka sai ka yaye shi a ga duniya nan kuma yanzu wasa idan an jera ta a gidan gizo duniya sai gaba daya a cikin gidan gizo a cikin duniya ba kowa ba ce kenan inda gidan gizo ya daukan ta ma duk gaba kiya to wannan wai ya dan gaya ma dan wani abu duk gaba kiya to har kuma idan ka kai wannan karewa duk gaba kiya kuma yanzu shehi kuma sai ya dawo da ido ka gane wannan karatu to dawo kallu kuma komai a yanda yake ka ba wa komai kuma matsayinsa ka ji tsoron abin da ake tsoro amma ba ka ganin ya isa komai sai Allah yake tsoro amma ba da an ce ga abin tsoro ba ku kuma Allah ya kuka Allah ya saboda Allah yake kukarwa ka so duk abin da kake sawa kallon sa ba ka yi kuma yanzu kai Allah ne kake yi wa duk gaba kiya kai kai kaza kai shari'a kai kaza kai kaza duk kana ganin kuma yanzu wannan ka sabo tauhidi da wannan kofa ce mai yawa gurbe suka san wannan duk aka to tauhidi haka yake tauhidin zati tauhidin sifati wannan kenan to idan mutum ya zo wannan na karshe tauhidin zati har ya zama ya san Allah ya fahimtar da shi da la ilaha illallah ya fahimci wannan tauhidi to kuna nihayatul akadi nan manya suka tsaya shehu abdullahi ke cewa kuma nan kuma sahabban shehu sudani suka fara yanzu a yi man maimai kuma yanzu dole sai ya zo ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san sifa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala mudubi ne da yake nuna ma hadaran Allah duk abin da hadaran Allah ta yi magana sai ka gani cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakuri juriya kyauta shirin alkhairi shirin kaza kaza da wa'annan su da annaba dinna ko an bashi sifa wani an bashi karfi wani an bashi kaza wani amma Allah sallallahu alaihi wasallam tattaran dukkan wa'annan su bin Allah da hadisi ya rubuta su wajen dani ku da wani abu Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya tarar sannan ka tarar da ali kuma ka tarar da katul aulai sannan ka tarar ku wannan din tauhidi da yayi je da ba ka dawo sifa din ka dawo bismillah sannan in can ka ce ma zati nan kwaye zati zati in kuma daga suna kamar nan kuma zati din ji aka to galibi abun mai sauki ne mai wuya ne to ya kunce ya an ce can kaza ya kuma an ce a duk a jajjera suke duk gaba kiya to wannan idan mutum ya san wannan yana da kyau ya ƙara alheri ya ƙara fayyace abubuwa wanda Allah ne mai san lafiya kalbu su ne lafiya kalbu wannan tauhidin sa na hankali da ya koya tun ranar da ya tashi a cikin gidansu to wannan tauhidin shi ma yayi wa imanul muqallad zuqtibar imanul muqalladi wanda ya koya a yanda yazo ya tara ana tafiya Allah al-wujud wal-qiyam wal-baqa wal-mukhalafat wa kaza kaza wannan din tauhidi ne na hankali a hankalce malamai suka tsaya suka jera shi a hankalce dai kaza a hankalce dai ga ai a gan zulkicin da ake kenan su yanzu yan makaranta ne yanzu ustadai ne yanzu suna cewa su sai da wannan tauhidi ba wannan tauhidi ya saba wa yanzu tauhidin da duk suka zo a cikin Qur'ani ya saba tauhidul rububiyya tauhidul uluhiyya tauhidi kaza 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 in ku malamai ne ku tsaya a malintar ba kowa ne ya zo wannan karatun naku ba ku tsaya a malintar ku ba kowa ne ya zo karatun wani kuma maimakon ka sanar da shi wani haika har gitsa shi a hankula shehunai suke bin almajiri suke bin muridi don ya gane wannan a hankula amma an ka ce gagagaga za ka yi duk sai ka jawo ma ya zo ya ba domin alazi ne ma ce wallahi duk bai zama da abun ba duka baki ne ba duk ƙarya ne kaza da haka hadisi wajen 40 madalla sallallahu alaihi wasallam akanin mawqufi da mai hukumar rafi madalla sa ku dinga mutane da ce iya kwalwarsu dan kasu ƙarya ta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankula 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 ku bar mutane da wannan tauhidi na taqalidi
amma ku gaya musu cewa su dinga dan hawowa kaɗan su dinga dan amma in ba su iya ba shi din wanda ya ajiye shi ma ba fakar razi ba ba shi ajiye shi ne lokacin da zai Allah na tuba da duk abin da na ajiye ina so in mutuwa tsohuwa Allah ne ma ana mutuwa tsohuwa ita ba san ko ba sai Allah da Muhammadu Rasulullahi wannan ni ma irin wannan mutuwa din na ma ajiye abin da na ajiye din gaba gida kuma komai tauhid ma da mutane da ganin yanzu ma kokarin la ilaha illallah ake yi ma ya faɗa duk gaba gida amma martabobinta kuma hawanta kuma yana nan a zuciya ya tafi da Allah to wannan shi ne wannan tauhid duk gaba gida tauhidin zati tauhidin sifati tauhidin af'ali tauhidin zati din nan huwa Allahu ahad Allah shi ne makaɗaici fannin ban tabaraka wa ta'ala wannan ahadiyya ne na ahadiyya ubangiji ne nan ne rububiyya da suke fada ahadiyya ubangiji ne nan kam ba ma magana nan kam ba ma magana kuma nan ne wannan aya take fada huwa al-awwal wa al-akhir wa al-zahir wa al-batin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasara shi ma aka yi fada anta al-awwal wa laysa qablaka shay'un anta al-akhir wa laysa ba'daka shay'un anta al-zahir wa laysa qablaka shay'un anta al-batin wa laysa Allah to kai ne farko ba wani farko kafin ka Allah kai ne gashi ba wata gashi kafin ka Allah kai ne sarari ba wani abu da ya rike ka Allah kai ne koyo kuma wani abu da ya bayyana ka yanzu kai in ba in ba Allah bai wayaran ba an gama bayani kenan an yi ka fahimta wai ba an ko mazalla ya ga gongoje bayani kenan sallallahu alaihi wasallam to akwai wani abu da sai kuma da kanikanci na bayin Allah haka shi ma manzo Allah ya dinga wa sahabbansa kanikanci da zikiri da salati da kaza kaza har su kai wannan waje to wannan din tauhidin zati haka kuma zalika bi anna Allah huwa al-haqq Allah shine haqqun nan in ka ga maka fasaha ta gaskiya in ka ga maka fasaha ta Allah shine gaskiyar nan da ya dazu na karatun mu na jiya in aka jefi ƙarya da ita sai ta ragargaza ƙaryar nan ta shafe ƙaryar nan to haka muridin aka jefe shi da hadaran ko ko kaunun ma halitta ba ga aka jefe shi da haƙu kuma ai kenan ya kamar mutun da mutun da ka ga rabbul izzati kuma da ka ai kenan sai rabbul izzati ne gaskiya kai kariya sai ta kauce duk gaba gida to wannan kenan zalika annallahu alhaq kuma shine ma'anar jaa alhaq wa zahaqa albatil kaga a fasalar zahiri zalika annallahu alhaq iman sannan banna qazifu bil haqq muna jifa da imani alal batil amsa kafunci faiza faiz haqu sai radan tsana shi faiza huwa zahiqu sai gashi ya shafe shi kuma ma'anar ta can ciki kuma zalika bi anna Allah huwa al-haqq dan wannan suna ne daga cikin sunayen Allah da gaba haka za al-haqq wa zahaq al-batil inna al-batil kana zahuqa duk wannan tauhidin zati yake karantawa to sai tauhidin sifati ayoyinsa laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul ba wani abu da ya kama da Allah Allah ya saba sassabawa kaman Allah ya saba kowace duk abin da zaka jawo Allah ya saba wannan tabaraka wa ta'ala wa huwa as-sami'ul basir kuma shine mai ji shine mai gani wane mutum wannan aya biki ce ta zahirin magana gaban farko din muka fi fassara muka faɗa laysa kamislihi shay'un ba wani abu da ya kama da Allah Allah ne ya saba wa kowanne kamar abu to nan ake tsaya to mu karasa gaban ma wa huwa as-sami'ul basir shine ji ne mai gani ya ce dan adam mai ji ne mai gani nan kuma sai ga dan adam kawai yana da ji yana da gani amma dan adam ba shi da ji da gani nasa na kansa dan Allah ne aro aka ba shi kuma ba shi da shi sai ya zama wannan aya ta tara tauhidai biyu ta tara tanzihi din tsarkakewa din ta tara abu kamar tashbihi kamar kamanta saboda shi imanin wanda ba malami ba kamar tashbihi ne kamar yana kamanta Allah da wani abu imanin malami ko tanzihi ne yasan abu sai wannan aya ta tare guda biyu rahama ce ta Allah tabaraka wataala kowa iya kafinsa amma koma dai ina ka kasan Allah ne sai kamisli shay tabaraka wataala ba abin da ya kama da Allah bare ma kai ma'arifan ma ka san ba ma abun bare ma ya kama da Allah ba ma abun bare ma ya kama da Allah in kaji ana kama da kaza kaza ai abu hannu ɗaya baya tafi kuma an ce ko na dama ne
in ta da an yi tafi hannu biyu ne suka hannu suka tafi amma hannu ɗaya na zai iya wani tafi ko na dama ne ba kuma ba ma abun ma ba zai iya kama wannan kuma tauhidi ne zurfi kenan to wannan tauhidi sifati kenan la yushakiluhu shay'un ba wani abu da ya kama da Allah ya kokaye Allah ko ya zama kota Allah ko ya zama kama da Allah duk babu wa tauhidul af'al tauhidul ayyuka kuma shine wannan karatu da muka yanzu la yusalu amma yafalu ba a tambaye Allah dan me kasabi da malami ne shi ya halici ilimin ma in ka san mutum malami ne ya san abu da shi kace dan me kai kaza ba ko bare rabbul izzati ba wai dan Allah yana kama kariya ya abun da ya ga dama a ce ba za a tambaye shi ba a kaman yadda muka karatu wannan yasaluna mu bayi mu ake tambayar mu saboda mu jahilai ne dangane da ilimin Allah in ma malaman ne malamin ma yana iya kure yana iya kure to kaga dai mu bayi dai har yau dai wajen kure ne kuma wajen kaza to dan haka mu ana iya tambayar mu amma rabbul izzati kan babu hazil ayat wa inna ayoyi takfi wa tubni an ilmul kalam ta isan ma ilmul kalam ga baki da wannan ilmin tauhid na ilmul kalam na malaman tauhid na ilmul kalam jawhadi arabi wa kaza da kaza to ta isan ma wannan akwai tauhid zati ga ayoyinsu akwai da kaji wayannan ayoyi ka san wannan ga abin da suke in ya karfinka ya kai ka matsa kusa da su in karfinka ya kai ba matsa akwai tauhid sifati ne saka misali shi akwai tauhid al-af'al kuma la ilaha illa amma yaf'alu wa hum yas'aluna duk gashi to amin ta khazu min dunihi alaha am ko kuwa aidan komowa cikin zance ina anna yanzu kuma komowa cikin zance in ta kazu su wayannan kafirai dai sun rigi min dunihi kuma bayan Allah alihatan iyayen iyayen gida wato sun rigi wani ubangiji ba Allah ba walaha tu burhanakum hadha zikru ummati wa zikru man qabli illahu ga amsi ya muhammadur rasulullahi hatu burhanakum zo da dalili duk abinda suka dauka jiya duk aya kai mana maganganun bacin sa yanzu ku zo da dalili har rabbul izzati tabaraka wa ta'ala da shi ya halitta amma yakan yi tattauna da bayin sa yace to akwai dalili mafi sharri ma a cikin bayi shine iblis amma rabbul izzati wani ne da ya tattauna da shi kai iblis dan me kai kaza da ne kaza ne kaza ja dan ni na bi shi alakata ni nero wa kalakata hunun jene ni ka alicere daga huda shi ka to daga na aka ne wawa ne ba shi da huda awo to haka ke kai to tabi ma shi ne kai ba za ka yi sai hukunci ya yeah. To kuma ba ne dole kan ji mutun ya abu sai ka tabbe wai ka a kaza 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 ki da yana da hujja za ka ji hujjar nan ta sa akwai hujjojin da suka rinjaye ta suka zama su ne a kanta ko kuwa tabbatacciya ce wanda ake a to kuma dinnan za ka ji ko ku a'a ma bai san ba ina aka kawai hau ba amma su yake to kuma dinnan za ka ji to kul hatu qur'ana ku zo da lilan ku ala zalika abu sa haka ha za zikiru mamma'i ni dai ga ambaton gare ni da kuma wanda yake tare ni dai daga qur'ani shine hujja ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ga mutane kai dai daga qur'ani shine hujjar ka haka wanda suke tare da kai min ummati daga al'ummarka min ummati daga al'ummarka wannan qur'ani ya zama mana hujja har tashi kiyama duk mun yi wannan magana to wannan shine hujja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qur'ani hujja sa kuma shine hujja al'ummar sa wa huwa qur'ani shine qur'ani wa zikru man qabli kuma da littafin da aka sauka bayana duk hujjoji ne duk littafin da aka sauka bayana ba wanda suka ce a bauta wa wajen Allah ko Allah ga yana da kishiya ga rabbul izzati ga wani ubangijin da ba babu karkarin abin da za su kira mu akai su ce kunu rabbaniyuna muzamar rabbaniyai muzamar arabai musalla la ilaha illallah ba wai ga wani ubangiji da ga wani tare da rabbul izzati ba wannan duk tabbatar da suka go bayana ma haka suke littafi na haka yake littafin da suka zo bayan haka shi yake min al'umma na daga al'umma cewa huwa tawratu shine a tawra wal injili da injila wa gairu ma da wannan su bin kutub billahi daga littafin Allah laysa bi wahidin minha babu a cikin ɗaya daga cikin littafin Allah din na Allah ma Allah ilaha da ya zo da cewa tare da Allah akwai wani ubangiji wani kuma kama karu kamar yadda su kafirai hu suka faɗa ta'ala Allah Allah ya daukaka azzalika gabar wannan uluwar kabira daukaka gaba ya da rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi mai tsira da amince Allah subhanahu wa ta'ala a gare shi ya ce inna lillahi ahlina
Allah yana da makusantansa. Inna lillahi ahalina, Allah yana da makusantansa minkum daga cikin ku ko bayi, wa khasatan da makebantansa. Kalu sai sahabbai suka ce man su waye wayannan makusantan Allah ya Rasulullah ya ma'aikin Allah? Kala sai Ubangiji tabaraka ta'ala ce hamalatul qur'an, mahaddata qur'an, wannan sune makusantan Allah. Kum ahlullah sune wato iyalin Allah, makusantan Allah, kebantattun Allah, wa kasatu kebantattunsa, wannan su ne mahaddata. Dan su suke dauke da shari'a gaba daya, su suke dauke da wannan hujja gaba daya, kuma sun san me suke dauke da shi, ba su san me suke da fadalarsu ne tara. Mahaddacin Qur'ani ya san fasararsa, bai san fasararsa ba, ya san wannan tajwidin, bai san wannan tajwidin ba, ya san littafin Allah ba ne, darajarsa tana nan. Makusancin Allah ne ke bantattu ne na Allah. Wannan ma da na ajaru yayin da ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusanta, ijtama alaihi sahabu, sai sahabbai duk suka taru manzon Allah, sahibai Aisha ta dakin sai da Aisha, dama da rashin lafiya ta fara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da naki da ake cewa turaka, ba kuma haram ba ne, an shi manzon Allah a gudun duniya su ba shi da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai da yau ana dakin wancan a ɗaiɓuɓar ko a tafi, gobe an je za a je da jikin an kama zaman ta za a je da jikin wancan a kuma ɗaukan barbo a yi can a kuma sallah ba shi da wata turaka da har ƙwarƙwara ga ta an samu a mafi ba inda za a je ta. Sai da waɗannan shugaba sai da Hafsatu ta tafi gidansu, sannan Allah ya shiga da ƙwarƙwara wajen ta, shi ne abin da ya kawo liman faruwa ba a Allah rikici da ya faru. To abubuwan da manzon Allah shi da turaka sallallahu alaihi wasallam, to da rashin lafiya ta kama yau ya yi can, gobe a je can, har kuma jiki ya nauyi, mazalla ya tara sai ya ce inda za ku yi iko izini in yi jiya a ɗakin Aisha, saboda yarinya ce buƙatar ce za ta yi tilastawa tsofaffi wajen magani ko wajen sai ka ci abinci, sai mazalla ce kanku tilastawa mara lafiya kaza. Iya dai abin da likita ya ga ya dace a bashi ko a dura masa, a dura masa, amma kar ku ji dan Allah yana ci da shi, yana sha da shi, dan duk abin da aka saba ci ma shi yana mara lafiya, abin da ya fi tsoma in ka shigo da sai ya iko amta da shi, amta da shi da duk gaba kiya. To manzo Allah da kuma ta hikima da manzo Allah shi ya sani sallallahu alaihi wasallam, yace yanzu ku yi izini, suka ce mun ba izini. To nan manzo Allah ya dawo ɗakin sai da Aisha, anan ya jiya anan ya rasu sallallahu alaihi wasallama, kuma anan aka binne shi sallallahu alaihi wasallama, kuma haka ta zauna da shi sallallahu alaihi wasallama shekara wajen 40 da wani abu sallallahu, abba banta ma ya rasu da shekara biyu, shi ma aka zo aka binne shi kusa da shi, aka taje tare da su, ta ce wannan mijina ne, wannan ubana ne, za ta iya cire mai abin da za ta iya cire komai matashi da su, wannan ubana ne, wannan mijina ne. Sai da aka kawo sai na Umar su ta kuma shugaba ne, wannan kuma ba kamar su ba, sannan da sa aka yi labule a tsakanin su duka ba, sai ita ma ce ziyara, sau kuma da zafin sai na Umar ko yana lahira ba tsoron sa ake, ko yana lahira ba tsoron sa ake duka ba gida. To wa ne mutum? To sai sahabbai suka taru, rashin lafiya ya yi zafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sahabbai suka taru a ɗakin sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, fa qala, manzo Allah ya gansu kuma duk an zo an kewaye shi sallallahu alaihi wasallam, fa qala sallallahu alaihi wasallam ya ce marhaban lale da ku, hayyakumullah, Allah ya tsawaita rayuwarku, Allah ya gaishe ku gaisuwa ce, Allah ya kamar ranka ya dade da yake, to hayyakumullah, ranku ya dade lafiya, da nan aju ni dai lokaci yayi, tafiya ta taho, karubar rahim maraita kuma ta kusanta, lokacin tafiya ila sidratul muntaha, insha Allah fala ni sidratul muntaha, mun gama da kuna wajen kuma sidratul muntaha za mu yi sallallahu alaihi wasallam, ila jannatul mu'ala, mun tafi aljanna ba kuma kuma kwazo, mun gama wahala an bubbuga mu ka san cikin wahala, kuma wani bawa Allah ba zai ta ga mai zai ta mai shi ka le ce wala ita ne da sai ni kam Allah ya dama da ma'auta kuma da ina can tare da hadara mana wana. To ila sidratul muntaha, ila jannatul ma'wa, idza nitu, idan na mutu, fal yaghsilni rijalun min ahli, ma'ana wannan zai dan san yadda ransu, ai ba asara akai ba, ina can wajen Allah,
tabaraka wa ta'ala. To idan na mutu mazaje iyali na mazaje iyali na su wanke, kalika sunni rijalun min ahli, mazaje daga iyali na su wanke. To sai na Ali da Abbas da Fatimu dan Abbas wayannan su suka wanke sallallahu alaihi wasallama. Sai wani ruwaya bawansa Shakararu shi ma ya taimaka musu, saboda kadinsa ne na cikin gida shi ma kamar ya zama iyali. Sai na Ali ne mai wanke shi, Abbas da kaza suna taimaka masa zuba ruwa da kaza, haka suka wanke manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ruwa sai na Ali ke tana ranzi da Allah mala'iku ne suka dinga taimaka min juya shi, dan haka yake juyawa kafin waɗannan ziyara. Duk inda nake so ya juya sai ya juya. Kuma duk inda gabansa nake so ta lamba sai ta lamba, kwana wajen biyu yana bayan rasuwa sallallahu alaihi wasallam. A duk inda nake son gabansa ta juya ya ta juya. Kuma sai na Ali na wanke shi kafin yana cewa kai kanshi kana raye, kai kanshi kana mace ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To iyali nasu wanke. Wa kabbi nuni siman da kafani. Wakar nunin kimin da kama ni fi hafiyar asuwa bi sarasata a cikin waɗannan tufafi guda uku. Manzon Allah SAW an bani kama ni a cikin tufafi guda uku, sannuwa ne guda uku farare, sannuwa ne guda uku farare aka nannade shi a ciki, kila kuma aka yi zani da ɗaya aka nannade shi da biyu, shi ne da kama nisa. Amma ba laifi irin wannan da kama ni da muke yi da zani ɗin da riga ɗin da rawani ɗin da kuma waɗannan zannuwa biyu da ake lulluɓe da shi. Amma ba waɗannan 'yan yankuna cukur-cukur da ake yanyanka ba, kawai kafanin mai yi tikal hanyi da kamanin mata ce kamar rayayye za a yi a samu zanni mai kyau kuma isasshe wanda zai masa. Amma ba wani abu sai yankuna ne ake ta wani zuma sai gungo mun ɗau da'ira ko mutu ya zai ɗaura wannan sakwai ya ce sannan zai ya abubuwa. A'a, wakaman mai yi ce kalhai kawai matace idan da fararen kaya ma wanda za a iya samu a samu sannan a nade shi da wannan abu. Wannan musulmi ne ba a tsara a cikin wajen Allah tabaraka wa ta'ala ya tabo. Kuma wannan na al'ada da aka in ko mutu ya ce irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ba Allah haka za a yi mu. To duk da ya yi ba ce dole kuma sai wannan zarfuwa guda uku ba, duk dai abin da idan an samu fari shi ake so. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam kayan nan kaya ne na adam ku kuma da kafanin ku. Idan ba a samu fari ba kore, idan ba a samu kore ba kuma kowace irin kala ta yi. To wannan shi ne. To suka limin da kafani fi hazil aswa bi salat cikin wannan zarguwa guda uku. Au fi gairiha ko ba cikin waninta. Dauni ala shafiri kabari. Ko ajiyena a gefen kabarina ko wannan a gefen kabarina. Wakar zu a likuda. Ku bani. Awwalu man yusalli alayya kalili jibril, abokina jibril shi zai zo ya fara yin sallah sallallahu alaihi wasallam. Summa mika'il sallam mika'il, summa isra'il sallam isra'il, summa malakul maut sallam malaika mutuwa. Wato to ku bani kaman awa daya masalan mu a yanzu ka kaman sa'a daya kaman awa daya wa inna za su yi min sallah. Wato ku sannan ku kuma ku shigo ba da zalika afwajan jama'a jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yadda muke taro ne ban ya shige gaba a jama'a tsaya a bayansa a yi ba haka ake ba. Amma mu kuma ba shi ba ne, mu sai an yi haka. Shi kowa ne ya shiga ya dinga sallar kansa. Me ya sallar zai zo Allah ya saka ma da alheri ya Rasulullahi, ka isar da aike ka kamar kirari, ka isar da aike ka isar da Allah ya haɗa mu da kai a kiyama. Allah ya kawo mutum ya fita wannan ma Allah ya saka ma da alheri ya Rasulullahi ka yi. To ikon Allah za a goyansu kasashe har yau sai Senegal har yau suna kan wannan al'ada. Idan mutum ya rasu ba za a yi masa sallah ba sai an ajiye shi an ce to ai shaida, ina abokansa na mafi kusa to kun shaida. To wallahi mutum ya kirki mai sallah ne, da aka ba sa wasa da sallah da farko abin da za a yi ma shaida kenan. Wannan mai sallah ne, wannan mai alheri ne. An ce zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wata mata ta rasu, aka kawo aka ce ga jana'iza ko wata mata shi ko ya fito daga masallaci za a yi. Shehu ya zo ya ce to ina mijinta, to ai shaida. Sai mutum ta haka ya taba kafarta ya ce yanzu ne kadai na taba kafarta ba ta haure min hannu ba. Kawai sai Shehu ya juya mutane kuka da mata aka kai ba ka da hankali kalma a matakar to wallahi ba zan yi ƙarya a gabansa ba.
wallahi ba zan yi alƙarya a gaban sa amma ba wai yin ɗaya ɗaya ta tuje ka ce kaya ne mata shauri ya zo ya cire kaya ma har ya kwanta kan gado salamu alaikum alaikum salamu waye ni ne mutum wannan ba to ya aka yi shauri na ya fi mata kaza ka sai mace ta ko kaya ne wanda ke gare wani ya mata sallah amma ba ni ba mai haure ka kan mutum ta kan bi kan gudu mai haure hannu mutum ta kan wannan mata sallah dai kaza kaza wannan yana da ya koya wa 'yan ƙasar Senegal ga baki ɗaya masu irin wannan har ya koya musu zama bayan Allah na dole saboda tsoron ranar shaida sai dai Alisu sai yana cewa yanzu mutum baya kunya baya zuwa masallaci sai ran da ya mutu sana'a ɗauko shi a makara kuma zunzuzubi an tashi masallaci shi kansa masallaci yana waye wannan amma ma'anar wannan magana ba laifi kai dai ga masallacin da kake sallah ai Allah ya san kana da masallacinka saboda jama'a a ce sai an kai ka wani masallaci duk masallacin ɗaya ne nan kan ba ku amma wai ma'ana ko ko mutum da baya sallah na kaza kaza sai an ɗauko shi an tashi masallacin dinga yau kuma aka haɗu duk gaba ɗaya to wannan shaida ka ga yanzu waɗannan Senegal al'umma ce mai yawa 'yan ƙasa ne wasu suna kan wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma waɗansu ku ne kawai sai dai a yi sallah kuma ma'ana sallah da ba neman ma gafara da kaza kuma a yau to haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku shigo jama'u ku salluna alaihi ku yi sallah a gare ni ƙalu sai sahabbai suka ce kai ba ta zaɓa ana to kai ka zaka tafi ka bamu ya rasulullahi kai kake sanar da mu ko mai kai kake nuna mana ko kai ba ta zaɓa ana ya rasulullahi wa anta nurana kai ne hasken mu wa shamlu jumu'ina kai ne madaurin matattaran jama'an mu wa sultani amrina kai ne sarkin lamarin mu shugaban lamarin mu daga wa mursidina kai ne mai shiryar da mu kai ne cikin wa anta zaɓa kai a ƙaze inda to a ce ka tafi an naka bamu ala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce taraktu fikum wa'iz zaini na ba muku masu wa'azi da ku dawo na ba muku masu wa'azi samitan wa nadika akwai mai wa'azi da shuru shi baya magana akwai mai wa'azi da magana as-samitu al-maut shi mai wa'azi da shuru mutuwa ita mutuwa ta ce wai sai an zo an ce da kai ka bai Allah kan ka da Allah bari na zo ah ka san dai komai tsoron Allah mutum wani gashi ya kai ba kai shi ba komai takaddarancin wani gashi da ya rasu kai ba kai shi ba komai an yi Allah misra ma na ƙarya manya inna fir'auna ala fil ardi ala kan da kika fir'auna ya kasa ta akan kasa amma idan ake ana zuwa ya zama video ya zama gidan mutanda ya shi zuwa ake a kalle shi duk ya bushe kashi fata sa ta bushe a jikin kashi da kala kala da kwallon lafiyayye ne kwana 40 ake kewayawa da kuma yake cinyewa shi kadai da komai amma yanzu ga shi kai da kaji ma yake tausayi a duka baki da to wannan yayi sawal in tsoron Allah ne da ma tsoron Allah sun tafi in fasikanci ne sun tafi in mulki ne na aka yi shaddad bin ad da sun mu rudu ne kan an da sun mallaki duniya ma da ma bayin Allah din su Sulaiman ma duka baki da da aljanu wani tuwa ita da shiru take wa'azi ai kullama fataratin nafsu duk lokacin da ranka ka ji ta so mai sakaci kadan zakara habi ta zakurul maut sai ka tuna ta da irin tuna ta mutuwa to ka tuna da nasuwa ne tafiya ba za a yi kaza za a yi duk gaba gida in jama'a ce ta halaka ka in me ya halaka ka in me ya jawo ma zo shi ka daki kulle ko ba ka shefu tuna kai daubar go kalli ba ka ji yanzu kai kadai ne ita wata rana haka zan zama ina wannan duk babu yanzu kai kaɗai ne to fa wannan fa kai da kanka fa kai da kanka kallon da ya barwa ka kashe ma abin da yake baka iska ya baka sanyi dan lokaci kadan zaka so ka cire ina kuma yi ma akai duk da baki da to amma wannan duk gaba da kai sa gongo Allah ku ga za to mu yi aiki iya karhumu abin da aka hore mu yi abin da aka hana mu bari Allah arhamur rahimin ne Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi yake cewa ba wanda ya kuta daga matsan kabari kowa sai kabari ya matsa shi sai da Aisha ta ce ai ku an shiga uku sai ce ke ba ko dan uwa ta haka ta rungu ya dan jinjirinta ta mana sai ne da ba mun bin yana daga nan muke min ha khalaqanaku wannan to wani bawan Allah da ya halicce lahira sai hankalin sai ya tashi har ya so tashi dan me Allah ya halicce shi ya sa
dan me Allah ya halice shi ba Allah yake ba wani bawon Allah wani shugaban wani gari mu ka je da ita da kake ta shi wannan tai shi ba abin da yake kai mai da haka irin kawai shi wallahi za a ga cewa wannan alheri ne idan zai samu ke zan bawon Allah to amma kuma kai daga gani abin ya huce gona da ni zaka Allah mummunan zato kuma ka zama kai abu duk katina annabi Muhammad ya shiga nan wajen katina annabi Muhammad ya shiga nan wajen katina wa'anda kake koyi da su kasan bayin Allah ne shawu da Abu Abbas ya shiga nan wajen dausi da kake koyi da shi nan wajen tunda annabi Muhammad ya shiga nan wajen ina ruwan ka kai ma shiga mana inda akwai wani abu na iko na cuta Allah zai shiga da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to kai ma kai koyi da su ka bi aiki irin nasu karka da mu duk ina za a sa kama a sa kana tare da Allah to wannan dai abusa a tauna ake cewa abusa duk gaba kida mu ba Allah mu yi iya karfin wannan abubuwa wata hikima ce ta Allah wani yana na in ba ya san zai shiga nan wajen ba abin da zai wa mutane za a shauya an san za a shiga nan wajen mai a harke bare kuma ba a san an ga ba a yi wannan in ba a ga irin waɗannan ba da duniya ba su zo ba da irin waɗannan din mai a harke to shi ta mutu ai tace ne wa azu shuru to wannan wana dikan da mai magana kuma huwal qur'ani shine qur'ani la in tabillu ba'di ba za ku bace ba bayana in dai ga qur'ani ga mutuwa alhamdulillah kaga yanzu wannan kaman ma bada kuma amsa ne na wancan hadisi na ranar alhamis dan haka ashe wanda yace qur'ani yana cikin mu kaga ya dace da wannan hadisi kuma cewa dai ga qur'ani a cikin mu ga mutuwa mai wa'azi mun ka rike wa'annan guda biyu muna wa'azantuwa da su ba za mu bace bayan manzo Allah hazal qur'an wannan qur'ani zikr muhammad wato ambato ne ga wanda yake tare da ni wa zikr muhammad da wanda yake gaba ni na balaksahum la ya'lamuna lahaq bari dai cikin mutane din la ya'lamuna lahaq ban san gaskiya ba ai at tauhidillahi tauhidun ubangiji tabaraka wa ta'ala ba hu mu'minu kuma sai kai da kai ne annin nazari gabarin duba duba al-musil wanda zai kai su ilai izuwa san Allah tabaraka wa ta'ala kuma shi an yi tafakkuri a ciki me ba wannan ya zama alibi wannan ya zama alibi ta tafakkuri allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi wa yatafakkaruna tunani dan adam ba shi da tunani kawai da ba ga abubuwa to su dole ya yi tunani a cikin samman nan da kasan nan da kaza da kaza to ne yanzu da qur'an nan abin da yake tunani kowa iya kalbunsa wanda bai san ina za a tuna to yaje abin da malamai suka faɗa a tafsirai gashi ya ishe ne kai yaje kuma yana cewa tunanin yaje shafi wani abu kuma da bai sani ba tunanin ma an san inda ake dakora mutane ne a kai to dole dai sai ana tafakkuri a ciki wanda shine zai kai mu zuwa sanin Allah tabaraka wa ta'ala wa ma arsalna min qablika min rasuli illa yuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu wa ma arsalna min qablika wa ma aiko baka hun ka ya muhammadu rasulullahi min rasulin daga ma'aiki illa yuhi ilayhi sai mun yi wa ma'aikin nan wahayi annahu la ilaha illa yanda magana take ba wani ubangiji sai ni ji ubangiji fa'budu ku bauta mu ai wai duni ku kada ita ni kullu rasuli dukkan ma'aiki ja'a da ya zo ya duru nasa yana kiran mutane ne ila tauhidillahi tabaraka wa ta'ala zuwa kadai ta Allah tabaraka wa ta'ala wa qafa aliyyu karrama Allah wajhahu wai kisa da zaka ga yaman wannan sayyidina ali Allah ya girma fuskansa ya hau kan munbari wa qafa ya tsaya alal minbari akan munbari bil kufa ta kufa wa qala sayyidina ali yace rada kuma za sayyidina ali hau munbari kufa ya san da kace ya tashi ya koma daular musulunta zai ta koma kufa iraki din nan sai na lece saluni ku tambaye ni saluni ku tambaye ni saluni ku tambaye ni amma shi duk abin da kuka dama ya ku tambaye ni haza du'a rasulullah ga yamman zan Allah a zuciyata wallahi na shaya umman zan Allah sallallahu alaihi wasallam ba inni kan an bude kofarsa da ba shi ne kofarsa gaba ba abin da na ku tambaye da rayuwa ba ku amsa ga ya umman zan Allah fi kalbi a cikin zuciyata ya umma Allah sallallahu alaihi wasallam dinnan hadith al-bukhari sayyida aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a hannunta
tsakanin Jarjila da Haduna dab da zai rasu ƙaninta ya shigo Abdullahi bin Umar da aswaki a hannunsa sai mazalla ya riga kallon aswaki ya ta ce da mazalla ko kana so ne sai mazalla ya nuna yana so sai ta karbi aswakin sai ta karye inda Abdullahi bin Umar ɗin yake a waya sai ta tauna ita nata ta taura sai ta goga mazalla a baki sallallahu alaihi wasallam wannan halinsa ne kullum a cikin aswaki ta dama ma'ana wanke baki ita dama ka ce baki ne ta dama ga sai ta goga mazalla sallallahu alaihi wasallam to har rai ya halinsa take cewa na gode Allah Allah ya karɓi mazalla a tsakanin jina yawuna shine karshen abin da ya haɗu da yawunsa na gode Allah wannan kenan ko kuma akwai ruwaya sayyidina Ali karamallahu wajhahu da yake cewa Allah ya karɓi manzo Allah a hannuna har yawunsa ya zubo irin wannan abu fari da yake zubo batacce har yawunsa ya zubo a hannuna famarartuhu ala wajhi na shafa shi a fuskata dan rai ne na shafa shi a fuskata ne gaba to malamai suka ce to kila su ma ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a hannunta wanda ta zaci rasuwa ne ta tashi kuma wannan yanzu kuma lamari ya dawo hannun maza dole kuma yanzu irin wannan mutum ya kai wannan kuma hannun maza da kuma sai na ya dawo kuma ya zo ya ɗauke shi to kila sannan ya ba makoraye kuma hannunsa na gasa malamai sun haɗa kan wannan abubuwa wannan yaro sai na Ali yana takama da shi ba na wasa ba duk magana sai ya yi maganar wannan yawo da yake faɗa kila ya sha da yake cewa gashi a cikin zuciyata yawo manzon Allah ne wallahi gashi a cikin zuciyata shine wannan da ya zubo na lokacin rasuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saluni ku tambaye ni wallahi law su'iltu taurata wal injila wal zabura da za a tambaye ni a taura da injila da zabura da alqur'ani wallahi duk zan gaya muku su duk zan gaya musu fa akabartu in na gaya muku wa takallamu da za su yi magana da sanin kullum sun ce wallahi daidai da daidai na faɗa duk abin da na gaya muku ba ƙarya a ciki to wannan kenan wani hadisin nasa can da su ba sai kama hudda da shi ya ce da kuma yi wallahi kanjinan nawa ya tattare wani irin ilimi da zan gaya muku da kun raurawa yanda igiya take raurawa a cikin rijiya kankare mamalar da ake cewa irin rijiya mai zurfi da sai igiya ce mai zurfi wajen gugan ya hau tsina ya ebo ruwa sai an ta buga igiyar nan wai haka in an gaya mana wannan ilimi da abu kuma ya yi kuka a cikin makabarta tare da almajirinsa kuma yi kuma ya tambaye shi lafiya take kuka ice ilimi ne ga sha gina hawa san ina zan zuba shi ba inda za a zuba shi ma ba a samu ba wai fa duk wannan ilimi da ya ajiye duk gabaki da to mun gode Allah ga an wannan ma da aka rawaito mana wallahi ku tambaye ni haza barakatu rasulillah me ya wannan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan ilimin da nake gaya muku albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kama rajulun sai wani mutumin ya manya tashi faqala sai mutumin nan ya ce haza da'awahu da kai wannan mutum ya ci kai da'awa kai wannan mutum ya ci da kai da'awa wannan mutum dawilatun gogwa ce wa aridatun mai fadi ce wa anna labuda an wallahi sai na gajiyar da shi kai wannan mutum ya ci da'awa kuma ka ga akan mutane kana irin wannan bazangaru to kalifa dai na yi kenan wa kama mutumin yanzu ya waqalahu sai ce da sai na Ali as'alu ya amirallahi ya amiral mu'minina as'alu ya amiral ina tambaya ya sarkin mu'minai kala sai sai na Ali ce na'am i tambayarka sal amma shi ta tambaya abin da ga dama lakin walakin sai dai sal ta alluma kai tambaya sani i tambaya neman sani wala tas'al ta annuta kar kai tambaya likitarwa kawai dai kai zaka ga ka likita magana ne kai ba ka san me ka tambaya ba shi ma wanda ka tambaye shi ka rikita da haka akwai wani wanda zai tambaya shiru shi ne amsarsa tunda tambayar ma ba ta tambayi ba sai an gyara ta wani kuma dama dan digici kawai zai ta ce to ba ne ni kai ba da kai aka ba tambaya neman sani ake yi da duk gaba ki da wala ta santa annuka kar ka yi tambaya da rikitarwa faqala sai ji da sai na Ali a watarara baka kana ganin ubangijinka kala sai sai na ce la abudu rabban lam ara ni ba zan bauta wani da bana ganin sa ba zan bauta wani da bana tishto ya kake ganin sa
sai da nace lihun bin kalhamdu wakatai ciki ba na gaya ma da ida nake ganin sa ba ina ganin sa ne da haqa'iqul imani da ilimin imani da Allah ya ajiye a cikin zuciyata da ainul basirati idan zuci ba idan ka ba idan imani idan ma'arifa dinna walaysa yuwal qudus bil ayn ba a ganin ubangiji da ido inna ma ana ganin ubangiji da ainul ama da idan ran da ka makance da ainul ama wal damsi da ran da ka shafe ba ka wal mahaki da ran da aka tishe ka bi ainul ama wal menene bi ainul ama wal sahaji da ran da aka dandake ka wal mahaki aka tishe ka wal damsi aka shafe ka to dan kira ta bi abazin musabi ba ya rubuta da rabbul izzati cewa ya ubangiji ya zan yi zuwa dan kai ce je har da kanka ka zo aljina saka wata hali je har da kanka ka zo ta je har da kanka da nan za a san duk abin da su ba ya suka ba wai zahirin sa bane ba kuma suna nufin gidan mu shi ba Allah ya ji mun gode Allah su ahlus sunnati sun tabbatar idan zuci yana iya gano mabu da ta gawa ya ce mu kuwa a ma'arba a raino irin na su baye da idan sararin da idan zuci ma diya ga gane ya tsara da Allah ta bara da wata ala sai idan Allah din ta bara da wata ala subhanan da zai asire bi abdihi shi ubangijin ne zai linuriyamu sanurihimu za mu ganan musu ko za mu nuna musu ba sai rauna ba za su gani a'a sanurihim za mu nuna musu ko su sanuri za mu gana musu to inda ubangiji ya nuna ma ina roƙa kai in ko ubangiji ne ya gana ma kai ina naka da ai duk ba da gici a ciki gani amma kai ne ba ce ake za a gani kai ba ta isa ba amma ce ake za a nuna ma sanurihim ayati na bil afaq wa bi anfusihim za mu nuna musu wannan ayata shi ke da duk sai ta dauke ma digiji to sai na ni karama Allah wa da kike ta ba da idan lakin ba da idan ka ba walakin la yurabil qulub ba a ganin sa da idan jina iyana asarar wa inna ma yurabil qulub da ana ganin sa ne da zuciya imana dan imani rabi'a ubangiji na makadaici da na shari ka rabuwa wani abokin tara da shi rabbi wahidu ubangiji na madayanci ne ahadun makadaici ne la saniya lahu ba yau tafsirin mu dai magana tauhidi ne shi sa makadaici in aka ce kullun kwantiro da ake cewa to ina kike jira da biyu in aka ce madayanci to mun yanzu aka ji kamar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 to Allah makadaici ne ba rarraba shi akai rabi kaza rabi kaza rabi ka a Allah makadaici ne wannan fasara makadaici yake ba makadaici ne tabaraka wa ta'ala ba kowa ba wannan ahadiya komai akwai shi in muka zo ahadiya al'arshi kursiyu kaza komai amma aka tabbata ahadiya Allah Allah ya shafa komai nan da dun ba wa'annan din gabaɗaya hadiyar ubangiji kira ba ga yanzu wannan yana da wahidiyya ɗayantaka kuma bigairi ta addudin bai ƙididdugu ba bai zama da yawa ba bai ƙididdugu ba bai zama da yawa ba suna yin misali da ƙirge yanzu ƙirgen nan in ka ce ɗaya ɗayan nan ita ce ƙirge ita za ka kuma ajiyewa ta zama ka biyu ita za kuma ajiyewa ta baka uku ita za kuma ajiyewa ta baka huɗu ita za kuma ajiyewa ta baka kaza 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 in ka ɗauke ɗayan nan ƙirgen ya kuma in ka kai miliyan dai in ka kuma ɗauke ɗayan nan kuma sai ƙirgen ya zama ya zama dubu ɗari kaza kaza ba a ba haka za ka zama a ɗayan ka dai ta da faru to wayan ka duba lissafi sai ka kamar dai ba komai a cikin lissafi sai ɗaya kuma ko miliyan ɗauka ɗaya to lissafi ma yake da irin wannan bare rabu da zai bare rabu da zai in ka duba mutum shi kadai ne amma yanzu ya aure ya haifi da
ya tabarakallahu jikoki kaza kaza shi kadai ne kuma shi kadai ne kuma shine mai yawa a cikin yayan nan nasu a cikin yayan nan nasu wai shine dan ka kai ne jikan ka kai ne kaza kai ne duk gaba gida ma'ana tauhidi Allah tabaraka wa ta'ala makadaici ne ba da rarrabawa ba duk da yana da sufofi marabata yana da sunaye marabata amma dai Allah madaikar baya wannan dindan ahadiyya ne madayanci ne kuma yanzu yana da sunaye yana da sufofi yana da kaza ar-rahman waye ar-rahman Allah ar-rahim waye Allah al-maliku waye Allah al-qudus waye Allah duk gaba gida to wannan dai tauhidi ne ma'ana Allah shi kadai mu duk bayansa da ta huta shi ne abun bauta kafin da wannan kuma duk wani abu ne da karatu na malamai ka mutum ya dafe ya yi a wasu ma'abu ya barka ce duka bakiya amma Allah ahadu ne magana ce nan ake cewa ahadiyya kuma nan ake cewa rububiyya nan ake can kuma wahidi nan ake cewa wahidiyya kuma nan ake cewa uluhiyya da kuma duk abin da ake malaman kalamu suna da magana a ciki abinda ba a san ku za ka kuma musulmi wanda bai san kan abin ba ya ga bai san wannan ba kuma kamar bai a'a in bai san wannan bai yi ta kalili wa imanul muqallad zuqti bal imanin wanda ya ce ni daga abin da ba ku ya da alwudu ba wani da dauriya ko shi abin da aiwa ko wani sani ba ko ali ya san ba wani wani sai Allah shi ke ya ishe shi ba wani abu bauta da gaskiya sai Allah ya ishe shi in ya yi kokari ya zama na malamin kuma sai ya kara lada waka sai na alayhi ya riya masa wahidun ahadu la sani la mubashi da nabiyu da zai canta la ya awihi makanu wuri bai rike bai Allah ba shi da wani wuri da yake a wannan waje ko sama a ce yana ciki ko kasa a ce yana ciki kuma yana ko ina tabaraka wa ta'ala ya isa haka sai da alin zai tafiya ya kama abun hawa yace Allahumma anta sahibu fil safar wal kalimatu fil ahli wal mal Allah kai ne abokin mu a tafiya kai za mu tafi kai mu ga bari kuma a gida ka dare iyali da dukiya da kaza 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 sai sai na aliye kuma kai za mu je mu tara sai sai na aliye da yace wai sai haka wannan ba kai ba Allah sai aka bari kai ake tafa da kai kai ake kaza kaza kuma wai duk abin da ake so mutun ya san tarayya Allah tare da shi mutun ya san Allah yana tare da shi sai ya ji daɗi ya kwantawa Allah ya yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala kuma sai ya jin tsoron Allah mu dinnan an ce wani yana tare da mu ya mu haɗar ke bari a ce kuma baya tare da mu sai ya nan wanda an ce yana tare ba ya haɗar ke to bare kuma akan nuna mana yana nesa kaji amfanin tauhidi din wala idawuluhu zamanin zamani ne cancanta Allah duk mu zamani ne yake canja mu dare da rana zamani ba su ne zamani ba rana ta da kara dare da kara rana ta da kara zai ga mutum ya tsufa yana kaza kaza ya fara tsufa ya fara da har tafiya ta gagara har kaza kaza to Allah duk wannan bai aiki ga wannan duk ma shi ya halice shi tabaraka wala yudraku bil hawas ba a riskan Allah tabaraka wa ta'ala wannan gabai guda biyar din nan da ake riska a'a shi Allah ana rikan sa ga mawara'iyya abin da yake bayan waɗannan gabai guda biyar din nan ji gani dandana shafa fadris ake cewa ko me ne wai dan gabai guda biyar to Allah ba a riskan sa da su duk gaba gida ya ga mana a hadisin Bukhari da ka karatu ya ka tattaro can ya ga mana a hadisin Bukhari idan mutum ya ta nafila alheri zai kwace waɗannan gaban ne na mutum fa iza habantu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsiru bihi wa yadahu allati yamshi biha wa yadahu allati yamshi biha wa la in sa'ala lahu yanna wa la in sta'ala lahu izanna to duk zai kwace wannan ka zama mai albarka hannunka ya zama yanzu haka akwai bayan Allah shaune da kowa so yake yi su shafa ma kai sabida yanzu hadisi Allah tabaraka wa ta'ala ya kwace hannunsu yanda ya dace da Allah yanzu hannunsu ya zama mai albarka idan su ya zama mai albarka mai hangen nesa bakin su ya zama mai albarka an suka ce Allah ya albarka sai ya albarka abubuwan su zama masu albarka an suka taka waje sai waje ya albarka da komai duka ba da sabida in Allah ya yi wa mutum duk wannan Allah ya ce wallahi da zai roge ni in kiyaye shi sai in kiyaye shi da zai roge ni in bashi wallahi sai in bashi duk Allah ya yi mana wannan tabaraka wa ta'ala amma dai duk ya fi ƙarfin waɗannan abubuwa duka baki ɗaya
wala yuqasuhu bil qiyas, ana ba a gwada shi da abun gwaji tabaraka wa ta'ala. Fasaqata sa'ibu, sai da tambaya ya faɗi kaman an ba fatahi magamuma, wato abin yi wa suma magashiya, abin yi wa suma alaihi a gare shi. Sai na dai shi ba ga irin ta nan ba, da abin da ake tsoron ba, abin da ake tsoron ba kenan. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhana, suka ce da wai ar-rahmanu, ubangiji ar-rahmanu, ittakhadha waladan, suka ce wai yani gida su ne mala'iku, wai mala'iku ya Allah ne subhanahu tanzih Allah, sarki ya tabbata da ubangiji a barin rubun da bal ibadun mukramu, su ne mala'iku bayi ne na Allah, bayi ne na gari na anji ubangiji, kai wannan ya isa shaida, ubangiji yake wa mala'iku bayi na cewa su bayi ne na sa na gari inda huwa a wajensa. Haulayin mala'ikatu wa'annan mala'iku allazina yuriduna, wanda su ga aure suke so an yaji aron su sanya su auladan lillahi, ayan Allah ibadu, ubangiji ya ce su bayi ne na gari, su ba su yarda da wannan magana ba. Karamahumullahu, Allah ne ya girma su tabaraka wa ta'ala bi ubudiyatihi, da bautansa. La yasbiqunahu bil qawl, ba sa rigayan Allah da wata magana, mana ba sa yin komai sai abin da Allah ya hore su, wannan ya hore ga mala'iku. Ai la yatuna bi qawlihi, mala'iku ba su zuwa da fadin su ko da aiki, illa ba da qawli, sai bayan fadin ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaga cikabbi kenan, ya zama ba ka yi sai an ce ba, ba ka yi sai an ce ba, to ai cikabbi kenan. Amun wa hum bi amrihi ya'malun, mala'iku suna aiki da horon Allah, ba sa yin aiki da nasu, duk abin da Allah ya hore su suke yi. La ya'suna Allah, ba sa sabon ubangiji ma amarahum, abin da ya hore su. Wa yaf'aluna, mala'iku suna aikata ma yumaruna, abin da aka hore su da shi, to kuma haka kuke. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun, ya'lamu ma bayna aydihim, ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san abin da yake gaba da su, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su. Ma amilu, abin da suka aikata, wa ma hum amiluna, da abin da za su aikata nan gaba. Ma bayna aydihim, abin da suka aikata, wa ma khalfahum, da abin da za su aikata nan gaba, duk ubangiji ya sani. Wala yashfa'una, mala'iku ba sa yin ceto illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda su cece shi. Ma'ana suna yi, ma'ana suna yi, annabawa ba za su yi ceto ba sai wanda Allah ya yarda su cece shi. Ma'ana suna yi, ba cakuɗa magana, tun wanda Allah ya yarda su cece za su cece shi ta'ala. Ai yashfa'alahu, su yi ceto a ganinsa. Wa hum min khashyati, su sabida tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, mushfiquna, kullum a cikin tsoro suke, sabida sun fi kowa sanin hadarin Allah. Wanda ya fi wani sanin Allah ya fi shi tsoron Allah, ma'ana sanin Allah ƙara tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ƙara girmama. Wanda ga sanin Allah bai sai tsoron Allah ba, bai san Allah ba tabaraka, jahili ne, ya san ba komai ne wajen Allah tabaraka wa ta'ala, ya kasa ƙasa da shi, ba komai ne wajen Allah bai kona yi ibada, ya ce ban karɓa ba. Wai haka wanda wannan ba dole a kansa, ai sai bi a hankula, ai sai bi a hankula tabaraka wa ta'ala. Amma kuma Allah karimi ne, Allah arhamur rahimin ne, Allah mai godiya ne. Duk abin da wa taf'alu min khairin falan tukfaru, duk abin da kuka yi na alheri ba za a yi muku mutunci ba, inda Allah duk ga baki, duk abin da kai na alheri Allah zai gode ma duk ga baki. To wannan shi ne Allah tabaraka wa ta'ala, amma ba dole a kansa. In sarauta ta buɗa kuma ba dole, ba dole wanda ya fi ka sanin Allah ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'a zalika, tare da sanin Allah ɗin nan na mala'iku, ƴan halalarsa ne tabaraka wa ta'ala, kun khalifu nan na la'amma sun kowa tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man yaqul minhum in hiya ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam, wa man yaqul minhum, duk wanda ya faɗa daga cikin mala'iku ɗin nan in hiya ilahun min dunihi, ni ubangiji ne ko ba bayan Allah, min dunihi ko ba bayan Allah, ai gairihi wannansa, wa huwa iblis, wannan ba daga mala'iku ake faɗa ba, iblis ake faɗa. To wannan da ya ce shi ubangiji ne koma bayan Allah, wannan iblis da a ila ibadati nafsi, ya kira izuwa bauta a kansa, wa amara ida'ati, ya kira abi shi, fa zalika najzihi jahannam, wannan shi za mu saka da wutar jahannama. Amma mala'iku waɗannan yadda ku tana tare da su. To iblis a zahiri to ya ce shi Allah bane, to mu ji shi ya ce shi Allah bane. Sun tattaunawa da Fir'auna, Iblis ya zai kwamba sa Fir'auna kofa, kwamba Fir'auna ya cewa manya ba ku san wanda yake bakin kofa ba, ne kuka zama Allah. Ya ce to Iblis ne shigo yaya, ya zo a nan tambaye ka, da Allah ni da kai ba ya fi kamurci,
yace a wallahi kai dan kai ka batar da ni ce a wallahi kafi da na batar da kai ni din da batar da kai ban ce ni Allah bane amma kai ko ka ce kai Allah har kafi na Allah wajen to sun tattauna da wannan abu to me ya ce shi Allah ne Allah ya hore shi ya yi hallo ya ce shi Allah ne ana shi kuma dijin kansa ne in an hore ka kai ma'ana kai ne bi ne kai bawa ne mai horo shi ne ubangiji amma an ce yanzu da ya ce ba zai yi ba addinin dan hatimin ɗayi saboda ya yi kiristanci ya zo mazalla yana karatu in takarru ahbarahu wa ruhbanahu arbaban min dunillahi su nasara sun riki manyan malaman nan nasu da manyan masu ibada nan tasu ubangijai ba Allah sai ya fada ya ce ya rasulullahi ai ba su wannan ba sai Allah ya ce ba su halatta musu haram su kuma ya ce an yi haka ba su halatta musu haram sun halatta musu halal kuma sun halatta musu haram ba ai haka sai ya ce ai shikenan su ma ubangiji ubangiji ya hana su ce ku kuma ku yi ubangiji ya ce ai sun ce kuma ka ai yau kai ka nuna kai ma yanzu ubangiji ne kenan duka baki wannan yana daga cikin abin da ake tsoro kan mutum yanzu ya shato mutane abin da Allah ya haramta bai ce an halatta to shi ma Allah ne kenan ko abin da aka halatta kuma ya ce an haramta shi ma Allah ne ka bawa shari'a Allah ta yi hukunci ya hukunci da shari'a Allah duka baki da to yanzu Allah ya yabi mala'iku duka baki da ikon Allah Iblis an ce ba nau'in su bane shi aljani ne kana minan jinni amma ko din an yi mala'iku amma saboda ibadarsa da bin Allah sakafin littafiyar ga a gare shi ka faɗa yake da mala'iku za a samu bawan Allah da saboda ibada zai da bin Allah da ma'arifa zai ka faɗa da mala'iku har mala'iku ma su duka kama kafa da shi duk ga baki da saboda ne saboda su mala'iku ba su da sha'awa irin tamu domin ko ga sha'awar ga komai amma kuma Allah ya fi ƙarfin ta har kai ibada irin ta to kafi su saboda kai kana da abin da bai dace ka zama irin su ba duk ga baki da to wannan kenan to amma kuma dai ai magana za a ga Iblis to wanda yace a cikin su din nan wanda yace ni ubangiji ne wani Allah to wannan za mu saka masa da wutar jahannama waye shi wannan shine Iblis shine wanda ya faɗi wannan fazalika najri jahannama za mu saka masa da jahannama kazalika najzi zalimin inna muka saka Iblis din haka muke saka wa kafirai أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقاً ففتقناهما أولم ير أي علما سوكا مرئنا بس يساني بني الذين كفروا سوكا مرئنا بس يساني بني أن السماوات جوا سمنا بكر والأرض بقسنا كانتا رتقاً دا عدو بسك أبنيتم قلل دا أبنيتم قلل ففتقناهما موبك ساس آغاسو muka mai da saman bakwai muka mai da kasan ma bakwai idan wannan magana tana nufin da saman da kasan da a dungula suka kaman bal to ba fa takana huwa mu muka zo muka raba su sama ta zama sama rufi kasa ta zama ashinkuɗe saman muka mai da ita bakwai kasan muka yi idan kuma wannan aya tana nufin a kowanne ɗayan su a dungula yake kowane ɗayan su mu muka tsatsa gashi saman ta zama bakwai ƙasan ta zama bakwai to di yayi duk malamai suke a tafsiri yayi imma suna haɗe muka rarraba su muka wani hadisi ya zo da haka suna haɗe Allah ya taso da iska zo ta raba su abu wani kuma ya zo a saman a dunƙule take aka rarraba ta ƙasan a dunƙule take aka rarraba ta to wannan kenan ruwa Allah ya halicci ruwa Allah ya kalli al'arshi da kallon farjini ta yi gumi shi ne wannan ruwa na duniya wannan gumin al'arshi ne saboda tsoron nan da al'arshi ta ji wannan ruwa shi kansa yake bakarkata har duniya ta tashi teku za ka tana auka wai ita ma tana yi ne saboda tsoron Allah ita ma ibada ta kenan to Allah ya taso da iska daga ƙudurarsa ta zo ta kaɗa ruwan nan hayya kumfa wannan kumfa a wani karatu kuma ita ce ƙasa inda ya fara daskarewa inda ya fara kumfa inda ka'aba ɗin nan take wanda ya fara daskarewa
kuma sannan baitin makadisi ya da kaza to wannan kenan ruwan nan kuma hayakin ruwan nan kuma shi Allah ya tafa tabaraka wa ta'ala ya gina sama da shi wa hiya duhan saman da bai hayaki ce amma kuma akwai saman azurfa akwai saman tabulla akwai saman zinariya akwai saman kaza kaza to ilimi na yanzu su malaman sararin sama din sun kasa gane wayannan ayoyi amma sun san sama ta fi ƙarfinsu wayansu daga cikinsu suka ce duniyar nan tamu kafin kafta daga ita tana da ɓawo da wannan abu da ya lulluɓe duniya wanda sai jirgi ya keta shi ko kuma dutse ya taho daga duniyar wata duniyar da zai shigo sai ya keto wannan ya zama wuta saboda wannan rufi gilaku wannan rufi da aka rufe nan akwai wannan kankara da wannan asiri karan da ya rufe duniya din nan to masu ilimin su ce shi kansa nau'i ne guda bakwai inda shi ake nufi saman bakwai wayan suka ce haka wayan suka ce a'a duniyar nan kam idan ka mutu ma sai ka wani dan kwallo ne gaba daya a cikin kwallon mushtari murriku zuhal kaza wayannan guda bakwai sai wata sai rana kila da wayannan ake su kansu rayuwa da kila wannan suke kila wannan inda duniyar mu take da wayannan manyan taurari da ranar daga baki daya wata yar gunduma ce ta sama wata yar tabbana da ake cewa tabbana galaxy ake cewa kuma yana wannan tabbana da ake cewa wani matattarar taurari ne an san adadin su kaza kaza ne duniyar mu dan kwallo ne kadan a ciki in ka hada su da wani tauraron bata kai ma sai an sa ba abu za ka iya gano ta duk gaba daya kila wannan tabbana wannan gunduma da muke ciki daya kenan to kuma fa irin wannan gundumar da suna nan a cikin sama ba a da wani alamu din da rabbika illa kila kaza kaza kila kai duk tabbanonin gaba daya duk waɗannan tauraron da gaba daya sama da ɗaya kenan wannan ma shi ya ta akara in an huta nan sannan kuma a je sama ta biyu da abin da take da shi in an huta nan a je sama ta uku in an huta nan a je sama ga shi nan sai Allah to kowa sai a yi ta duk abin da malamai su wannan ilimin suka ai yadda ba su daga abin da Qur'ani ya faɗa ba in sun ce mana ma waɗannan gilas da ya wannan abu da ya lullube duniya amma a ilimin sun iya gano shi nau'in abu ne guda bakwai sun tsaya nan ne sama ta uku ne Allah ya yi gaskiya Allah ya gaskiya to ita ma kasan nan ga ta nan yau karshen rani wanda aka yi don su yi binciken kasan nan ramin rasha mita na kaza ce a kasa shi ne karshen rami da suka buɗe kasan nan don su gano ina ta kai to har wannan din sun san ba su iya kai goyon wakilin wani tafarki ba su kuma ci gaba da wannan haka Allahu alam kila suke shiga ita ma kasar wannan geology da suke sun ga ɗabarɓokinta daga kilomita kaza an tafi ba irin ta kilomita kaza ce da aka shige ba kaza ta sai ce ita ma abu wayansu ke da wayansu ce a'a abu kamar ƙarya kuma suka ƙaryata su sun so ba za ma ai akwai wata halitta akwai wani gari ma akwai wata halitta kuma a can ƙasa rami da yake buɗa nan gari kaza rami da yake ƙofa ce ta shiga nan kila hitila ma can ya tafi abubuwa da dai gashi nan sai ka ga to duk dai la tusaddiqu wa la tukazzibu har ko gaskiya ta su kare ta su ilimi ne har yau dai ba su isa su fita daga ita kake ji so duk me ilimi ya ilimin sa zai dawo wa Qur'anin nan kake ta mu ji so ba zai ya ana ba to shi kuwa wannan mai tafsiri wannan da America shi kuwa sai ya ce ma duk ma da Allah ya ce yayi sama nan bakwai ba yana nufin daya biyu uku hudu bakwai ba a'a yana nufin sama ga ta nan ba adadi illa laraba in za su yi kirgen abin da ba shi da adadi sai su ce ma bakwai to kuma akwai wannan ka'ida ta laraba abin da ba shi da adadi sai su ce ma bakwai abin da ba shi da adadi sai su ce ma bakwai wai tsaya a nan ya isa da haka
da ce bakwai ko kaza a ce bakwai kaza amma rundunonin kofofi da za a shiga da kaza ayyuka masu shiga cikin da suna da yawa to iya ƙarfinmu dai yadda Allah ya gaya mana duk abin da suka faɗa ba su fita daga larabci ba ba su fita daga ƙur'ani ba ba su fita daga fasarar ƙur'ani ba duk ga baki ɗaya domin shi yanzu wanda ya faɗi wannan yake cewa ba ana nufin bakwai ɗaya biyu uku ɗin ba ƙur'ani ya haɗa da taura da injila ya yi binciken irin nasu na turawa malam sai da ya fitar da cewa ƙur'ani shi ne daga Allah ce da su abin da suke cewa a taura da injila shi ne daga Allah amma yanzu ya gane saboda duk ilimin zamani din nan a taura da injila ba su fito da shi ba sai dai ƙur'anin da suke cewa ba Allah ba shi ya tafi da shi to dan haka shi ƙur'ani ne kawai da Allah malamai suka ce wallahi ba su yarda ba har wancan ma na Allah shi ne wannan shi ne babban duk gabaki da shi ne babban duk gabaki da to kaji to haka sama da tosasshiya ce abu ne dunkulalle ba shi da wani ba komai a cikinsa Allah ya ce fa takana huwa muka zo muka rarraba su Allah ne ya kyakke da su tabaraka wa ta'ala ko to ita ma ƙasa haka take ja'alna sama'a sab'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ce muka sanya sama ta zama bakwai wal arda sab'a ƙasa ma ta zama bakwai wa fataka sama'a Allah shi ya kyakke ta sama kuma ya buɗa ta an kana latul dir da sama ba ta ruwa ba ta ruwa fa amdara sai sama ta yi ruwa wa fataka al arda Allah ya keta ƙasa an kana latul dir ba ƙasa ba ta tsara da kowa fa ambata sai ta tsara to kuma yanzu aka ga aka kaji ma ketawa sama ta yi ruwa ƙasa ta tsuro da wannan to har yanzu wannan din ma har yanzu wannan din ma sai ma an sama ta yi ruwa din nan ruwa daga sama muke ganin yazo amma kuma daga teku ne iska za ta girgije zai ebo shi da kaza teku ne take shayar da girgije da rijiya da korama da kaza da kaza har yau wannan ya fita daga fasarar Qur'ani amma mu daga ina muke shi ku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake mai tauhidi ne sallallahu alaihi wasallam idan ruwa ya soma sauka sai ya cire rawanin sa ya fita ruwa ya dan jika ma kai yace wannan daga wajen ubangiji mu yake tsakanin sa da bagawar sa da Allah ba nisa kuma Allah ba duk ba sama malike ga ruwa ya ta kuma daga wajen Allah ne tabaraka to kowa dai iya imanin sa wanda kuma daga sama yake gani to wanda kuma yake ganin ilimin sa kuma ke kuce da hayakin ta kaza girgije ya dauka kuma har yau da girgije a sama yake dinde Allah yayi gaskiya daga sama yake da dukkan gabaki da wannan takal arda Allah shi yake ta kasan nan kuma take tsoro da abu daga baki da kana kullu hashi Allah da abu ɗaya ne falamma waqa'at tafriqu yayin da rarraba su ya faru fasalatu samawati sab'a sama ta zama bakwai al-ardina sab'a qasa ta zama bakwai wa kana al-hawa'u sarari kuma wannan sararin sasanni kuma ya zama a tsakanin su duk gaba daya amkanan nuzulul madar sai yi ruwan sama ya sauko ko kurujin nabati sararuka su fita waja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy waja'alna muka sanya min al-ma'i daga ruwa kullu shay'in kowane abu mun sanya shi hayyun mai rayuwa ne daga ruwa mai tsuruwa ne daga ƙasa komai ya tsuru ne daga ruwa ma'ana komai ya rayu ne daga ruwa nashi'an daga ruwa waja'alna min al-ma'i an-nazil ruwan nan da yake sauka daga sama wannabi min al-ard da ruwan nan da yake bubugowa daga ƙasa kuma kullu shay'in hayy da shi da wa'annan ruwa da duk sanya komai ya zama rayi awjadallahu kullu shay'in min al-ma'i Allah ya samar da komai daga ruwa nabatin sirarruka wa ghayruhu da wannan sa al-ma'u sarabun lil hayati ruwa shine sababin rayuwa rayuwar kullu shay'in kowanne abu wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah yana cewa kama annahu la yumkinu hayata shay'an fid dunya bidun al-ma'i yanda rayuwa komai a nan duniya ba za ta yi ba sai da ruwa kazalika la ilaha illallah muhammadur rasulullah fil akhirati haka zikiri a lahira shine rayuwar duk ɗan lahira kuma shine ruwan lahira kuma la ilaha illallah muhammadur rasulullah la yumkinu an yi hayata bidun hadhihi kalimatu ba abin da zai rayu a lahira ko ba da wannan kalma ba nan ba shi aljanna gaba ɗaya la ilaha illallah yanda zikirin nan shine numfashin mala'iku mu kuma wani numfashin mu gashi har mu din ma bayan Allah suka kamanta har mu din ma numfashin namu zikiri yake ba kowa ya sani ba huwa wannan da yake a bashi ba kowa amma dai numfashi yake to amma ranar lahira kuma da yake ranar lahira mutum yana ganin komai a hakikarsa fa kashafna anka gida'aka mun yaye ba rubin gidan da yanzu gilas din lahira ne da kai
akasha mun anga baba saruka yau ma hadidi yau ganin yau kai ne kai kun gani ne komai a rayuwa ganin sa kake asilin sa to a alayla malum bashi na baba ko ya la ilaha illallah ne muhammadur rasulullah kuma ya bashi la ilaha illallah ne muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ne da kuwa to komai da ruwa ya rayuwa wannan kenan shi kuma ruwa wani hadisi daga al-arshi duk daya ne ko kuma al-ma'u min ad-dababati ruwa daga girgije wa ad-dababatu min an-nuri ita kuma girgije daga haske wa nuru min Allah shi kuma haske daga Allah kuma Allah tabaraka wa kuma ya rayu da Allah kenan tabaraka wannan sababi ne to afala yu'minu wai kuma za su imani ba bi tauhid da kada ta Allah allazi karaka samawati wal ardi tisa manna guda bakwai asaba والذين قسمنا اصبع ادم بقي والدي على واحد من جهته لا يعلمون انه واحد يذوا سنه وانهم شيئ ايه تاتني قدر ابا في ذاتي cikin ذاتي سو صفاتي da su mun sa afali da ayyuka sa alhamdulillah alhamdulillah